Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Sunana Abdul Sa'ad. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, za mu tallata muku channel ɗinmu mai suna Abdul Sa'ad, wacce muke gabatar da tutorials akan abubuwan da suka danganci cryptocurrency da forex trading. Cryptocurrency sana'a ce da ta danganci abubuwan da ake trading, wato digital currency na wato digital assets. Su ne abubuwan da suka danganci Bitcoin, su Binance Coin, irin su Ethereum da sauransu. Waɗannan abubuwa wato guda uku nan da muka ambata, za mu nuna muku yadda ake samun kuɗi ta ɓangaren da za ka riga kai trading na cryptocurrency. Sannan in muka koma kan ɓangaren forex trading, za mu bayani ne akan yadda ake hada-hadar kuɗi, wato canji na kuɗi a duniyar intanet. Dukkan waɗannan abubuwa guda biyu idan ka ɗauke su, ka koye su, ka iya su, hakika abubuwa ne waɗanda za su baka alheri ka rinka samun kuɗi akai-akai a kodayaushe. So ga wanda yake kokari ko kuma yake bukata ya samu wannan ilimi, ya garza YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Sa'ad. Idan muddin kana da wayar hannu kuma kana da access to internet, za ka yi ka same mu a cikin YouTube channel mai suna Abdul Sa'ad. Za ka shiga kawai kai tsaye zuwa cikin YouTube channel ɗinka ne, ka rubuta Abdul Sa'ad, wanda za ka je ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Zarar mu ɗora dukkan wani darasi, za ka dinga samun notification akan abubuwan da suka danganci wato waɗannan abubuwa da muka lissafa guda biyu, su ne forex trading and cryptocurrency. Sai mun hada can.